tarkashi. Karamin abu dai yana nema ya zama babba, duk da dai ba ma fatan hakar ya faru, domin ƙasar Nijar da kuma Najeriya tamkar 'yan uwan juna ne, kuma kazalika duk abin da ya shafi ƙasar ta Nijar to fa tabbas ya shafi Najeriya. Masu sauraro za ku ji da yadda shugaban rundunar sojojin Najeriya wato General Christopher Musa ya ce sun shirya tsaf, umarni kawai suke jira domin da ra'a Nijar su gabatar da yaƙi tare da dawo Bazoum da kujerar mulkinsa da kuma kwato shi ko ta wani hali daga hannun sojojin da suka yi juyin mulki. Sai dai kuma fa ana ganin cewa tabbas idan ƙasar ta Najeriya ta sake ta yaƙi Nijar to fa tabbas ƙasar Rasha za ta iya yaƙar ƙasar ta Najeriya. Haka zalika ƙasar Guinea da Burkina Faso da kuma Mali su ma dai za ku ji da suka sha alwashin cewa matukar sojojin Najeriya suka sake suka jira ƙasar ta Nijar da niyan buɗe wuta to fa tamkar kamar da wayannan ƙasashen ake yaƙi. Mali, Guinea, Burkina Faso sun ce cewa tabbas ba za su kyale ba. Tabbas dai akwai arangama wanda kuma ba ma fatan hakan ya faru. Mun fi son dai Allah ya tabbatar da zaman lafiya a ƙasar ta Nijar. Haka zalika masu sauraro za ku ƙara jin kuma yadda 'yan ƙasar ta Faransa suka fara kwasan mutanen nasu da suke ƙasar ta Faransa, wanda dai akwai sojojin Faransa sama da mutum 1,500 ne a ƙasar ta Nijar. Haka zalika da 'yan Italiya da kuma 'yan Jamus duk dai suna jirgi a ƙasar ta Nijar yayin da suka fara ficewa daga ƙasar. Kamar yadda 'yan ƙasar suke nuna akan cewa Faransa ta zama musu dai tamkar kaska ne a jikin nasu, kuma kazalika suna da babban burin 'yan ƙasar Faransa sun bar musu ƙasar ta Nijar, domin matukar idan ba haka ba tabbas ƙasar ta Nijar ba lallai bane ta samu 'yanci da kuma ci gaban da ake tunanin cewa ta samu. Masu sauraro sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe, irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Nijar da kuma sauran ƙasashe daidai akan ta Nijar din da kuma furucin ECOWAS akan ƙasar ta Nijar, wanda yau dai bai fi saura kwanaki 5 ba, wanda ana tunanin ranar Monday ne wa'adin da ECOWAS ta ɗiba wa sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar zai cika. Amma masu sauraro kafin mu tsunduma gundanar rahotannin muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar Cote d'Ivoire ta fitar da sanarwar yanke hulɗar saya da sayarwa tsakaninta da ƙasar ta Nijar har sai baba ta gani, sakamakon juyin mulkin da suka yi wa tsohon shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum. Shi sa dai ƙasar ta Cote d'Ivoire ta yanke shawarar yanke hulɗar saya da sayarwa tsakaninta da ƙasar ta Nijar har sai baba ta gani. Haka zalika za a rufe babban bankin ƙasashen Afirka wato BISU reshen Nijar har sai baba ta gani, duk dai sakamakon wannan juyin mulkin da sojoji suka yi wa Bazoum. Sai dai kuma janar ɗin shugaban rundunar sojojin Najeriya wato General Christopher Musa ya ce sun shirya tsaf, umarni kawai suke jira domin dira a Nijar ranar Monday da zai gabata domin kwato Bazoum da kuma dawo masa da mulkinsa daga hannun sojojin da suka yi juyin mulki. Sai dai kuma dubbanin 'yan ƙasar ta Nijar ba sa goyon bayan hakan, domin 'yan ƙasar ta Nijar da dama sun nuna cewa ba sa ƙaunar mulkin Bazoum, su fa sun fi son cewa a ci gaba da mulkin soji domin ganin an ciyar da ƙasar gaba da kuma tabbatar da cewa ƙasar ta Nijar ba ta ƙarƙashin jagorancin Faransa, kuma kazalika an dakatar da abubuwan da ƙasar ta Faransa take ɗiba a ƙasar ta Nijar. Wannan dai su ne burukan wasu daga cikin al'ummar 'yan ƙasar ta Nijar, ba sa goyon bayan adawa da shugaban ƙasar wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da kujerar mulkinsa. Tuni da yi Faransawa suka fara kwashe 'ya'yan nasu daga ƙasar ta Nijar sakamakon sun fara fuskantar cewa tabbas fa Nijarawa da gaske suke, kuma kazalika an yi wa ƙasar ta Nijar gargaɗin su dawo da mulki, amma kuma sun nuna cewa tabbas su fa sun shirya domin kare kasansu da kuma ciyar da ƙasar nasu gaba. Hakan ne dai sa turawa suka fara kwashe 'ya'yan nasu daga ƙasar ta Nijar saboda gudun abin da zai je dawo, sakamakon yadda su ga 'yan zanga-zanga sun fara fasa ofishin jakadancin ƙasar Faransa da ke a Nijar ɗin. Ana da yi tunanin cewa yaƙi zai iya barkewa tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma sojojin ECOWAS nan da kwanaki kaɗan ƙalilan, musamman ma da 'yan kwanaki yau ba su fi kwanaki 5 ba da sojojin da ƙungiyar ta ECOWAS ta gindayawa sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar da cewa ko su dawo Bazoum da mulkinsa ko kuma su kai farmaki tare da kwato Bazoum da kuma dawo masa da kujerar mulkin nasa da randam, wanda ake tunanin cewa tabbas fa idan hakan ya faru to fa tabbas za a iya samun gagarumin matsala tsakanin ƙasar ta Nijar da ƙasar ta Najeriya, domin sakamakon shugaban ƙungiyar ECOWAS din ma dai shine shugaban ƙasar ta Najeriya, kuma kazalika
kamar yadda shugaban sojojin ƙasar ta Najeriya ya yi magana kan cewa umarni kawai suke jira domin dira a ƙasar ta Nijar da kwato Bazum. Sai dai kuma ƙasar Guinea, Mali, Burkina Faso sun ce cewa matukar idan sojojin ECOWAS suka shiga Nijar to fa tabbas kamar yaƙi ne zai barke tsakanin ECOWAS da ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso, Guinea, domin sun ce cewa tabbas ba za su zuba ido suna gani a yaƙin Nijar ba, su zuba ido suna kallo. Sai dai kuma ana tunanin cewa tabbas idan ma yaƙin zai iya barkewa to fa tabbas ƙasar Rasha za ta iya yakar ƙasar ta Najeriya. Bari kenan daga nan dai kuma yankin Afirka sai inna lillahi, wanda da ya ba mu fata hakan ya faru. Muna addu'ar ta samun zaman lafiya a Afirka baki daya da kuma ƙasar ta Nijar. Muna addu'ar Allah ya tabbatar da cewa idan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar su ne silan ci gaban Nijar, muna addu'ar Allah ya ci gaba da bawa sojojin da suka yi juyin mulkin a ƙasar ta Nijar damar ci gaba da mulkar ƙasar. Idan kuma ba su bane abin da zai jawo ci gaba a ƙasar ta Nijar, muna roƙon Allah da ya kifar da gwamnatin su, ya ba gwamnatin da za su iya ciyar da ƙasar ta Nijar gaba. Kasashen Burkina Faso da Mali da kuma Guinea sun bayyana duk wani yunkuri na amfani da karfin soji wajen dawo da zababben shugaban kasar Nijar wato Muhammad Bazoum a matsayin kaddamar da yaƙi a kansu. Hakan ya biyo bayan barazanar da shugabannin kasashen yankin yammacin Afirka wato ECOWAS suka yi ta yin amfani da karfi wajen maido da tsarin dimokuraɗiyya a ƙasar ta Nijar idan har jami'an soji a Yamai suka ƙi mayar da hambararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum a matsayin shugaban ƙasar ta Nijar. Dukan kasashen uku da ke karkashin mulkin soja a halin yanzu makwabtaka ne da kasar ta Nijar, kuma suna fama da matsala iri daya wato matsalar tsaro. A yanzu a iya cewa yanayin da ake ciki na ƙara zafafa, kuma wannan mataki na kasashen uku na iya sake dagula al'amuran matuƙa gaya. A cikin sanarwar da suka fitar ta haɗin gwiwar shugabannin soji na Mali da Burkina Faso sun yi barazanar cewa idan ƙungiyar ECOWAS ta shiga tsakani ta hanyar soji a Nijar to za su kawar da kungiyar daga yankin dungurugum. Sun ce tura soja zai zama bala'i da haifar da rashin zama lafiya. Kasashen biyu dai sun yanke hulɗa da kasashen ECOWAS tare da rungumar sabon kawance da Rasha, kuma kamar Nijar, Faransa ce ta yi musu mulkin mallaka, sai dai a yanzu sun sanya zare da ita musamman ta fuskar yaƙi da matsalar masu ikirarin jihadi. Kuma kazalika kasar ta Nijar sun nuna cewa ba sa kaunar Faransa ta ci gaba da jagorancin mulkin kasar, kamar yadda Burkina Faso ma sun samu reno ne da kasar ta Faransa sakamakon juyin mulki da mulkin ya dawo hannun soji, suka kawar da Faransa da kasar tasu yayin da so kulla kawance da kasar ta Rasha. Shi yasa dai dubbanin al'umma suke tunanin cewa tabbas kasar ta Rasha za ta iya kulla kawance da kasar ta Nijar, kuma matukar idan hakan ya faru to fa ya zama dole sojojin ECOWAS da kuma kasar ta Faransa sai dai kawai su zuba ido su kallo, domin tabbas sojojin Rasha fa ba sojojin kan wallasa bane da za a ce ana tsayawa ana cece kuce da su. Kuma kazalika dubbannin yan al'umma yan kasar ta Nijar sun nuna cewa sun fi buƙatar sojoji da su ci gaba da mulkar kasar akan adawa da Bazoum mulkin kasar, domin tabbas Bazoum ya yunkurin kawar da Faransa da kasar ta Nijar, amma suna tunanin cewa ba fa lalle ya iya ba sakamakon bai da wannan karfin da kuma taurin zuciya da zai iya koran Faransa da kasar. Amma matukar sojoji ne kuma da suka yi juyin mulki to fa su tabbas za su iya gwabzawa wurin tabbatar da cewa duk wasu abubuwan da kasar ta Faransa take samu a kasar ta Nijar ya dakata, kamar daga yadda shugaban sojojin wato General Tchani Abdurrahmani ya sanar da dakatar da ɗibar uranium da kasar Faransa take a kasar ta Nijar. Haka zalika dai tuni dai Faransawa suka fara ɗiban 'ya'yan nasu da kuma sauran wasu ƙasashen turai da suke jibge a ƙasar ta Nijar saboda gudun abin da zai je dawo, sakamakon dai har yanzu an gagara samo bakin zare akan wannan juyin mulkin da aka yi, wanda a yau dai akalla an kai kusan kwanaki sama da kwanaki 6 kenan da wannan kifar da tsohon gwamnati ta Muhammad Bazoum a ƙasar ta Nijar. Masu sauraro duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nazarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin akan shin kuna goyon bayan kasar Mali da Burkina Faso da kuma Guinea da suka ce cewa za su tallafa a kasar ta Nijar matukar idan aka yi yunkurin kwacin mulki daga hannun sojojin da suka yi juyin mulki, ko kuma a kuna goyon bayan sojojin ECOWAS da su gwabza da kuma tabbatar da cewa an dawo Bazoum da kujerar mulkin sa da aka kwace a kasar ta Nijar. Muna so dai da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashen mu na comment. Sannan dai masu sauraro ba ma so dai ku yi fatan yaƙi
domin tabbas idan aka ce yaƙi ya jagule a Nijar kamar fa Afirka ce da gaba ɗaya ta ɗauka sakamakon sojojin ECOWAS da kuma yadda Mali, Burkina Faso da Guinea suka ce za su tallafa wa Nijar, kuma tabbas hakan zai iya janyo ƙasar ta Rasha ta shiga wa ƙasar ta Nijar.